Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkaku da warhaka, barkaku da wannan lokaci. Muna dauke da fina-finan mu kenan wanda suka fito a wannan satin kenan. Ga masu bukata shiga wannan group namu na VIP ko kuma masu bukata a saida musu ta private za su yi dokar lambar mu sai su yi mana gana. Da farko dai wani farkon zai ta kawo channel da mu ka daure kai musu subscribe da alama karara da lokacin da mun dora shirye-shiryen mu za ka gansu akai insha Allah. Wa'annan sune fina-finan mu da muke sakawa a cikin group kenan daga kowane kamfani. Mun ɗauko muku kaɗan daga cikin shirye-shiryen mu kenan wanda sun ka fito a wannan satin kenan. Ga masu buƙatar shiga wannan group namu na VIP wanda zaka samu fina-finai a ranar sun ka fito, a ranar zaka same su insha Allah. Ga wanda yake so shiga cikin tsarin lambar mu yake ɗauka sai ya yi amfani da lambar mu kenan sai ya mana magana ko wace ƙasa kake dan kai mana magana akan lambar tamu za mu gama ta haida zaka bi sai ka biya da kuɗi insha Allah. Wannan su ne fina-finan mu kenan da muke sakawa a cikin group namu na VIP kenan. Wannan su ne jerin fina-finan mu kenan kamar da kuke gani ga sunan da muke nuna muku kenan. Kaɗan daga cikin fina-finan da muke turawa a cikin group kenan. Wannan su ne waɗanda kuke gani. Ga masu buƙatar shiga sai su yi magana kenan sai a saka su ta yadda za ku kallon fina-finai ba tare da bata lokaci ba tare da kun samu kullun sirrin ba. Za ka kallon su a cikin group namu na VIP insha Allah. Wannan muna sa fina-finai ne daga kowane kamfani a cikin group namu na VIP kenan. Wanda yake buƙatar shiga cikin tsarin na VIP zai ɗauka lambar mu da muke sakawa sai mutum ya yi magana kenan sai mu saka shi a cikin group namu na VIP. Kar ku manta idan wani farkon zai ta channel cikin tamu ku daure kai mun subscribe da alama kararawa duk lokacin da mun ga ɗora shirye-shiryen mu za a gansu akai ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Wannan su ne jerin fina-finan mu kenan wanda muke sakawa a cikin group namu na VIP kenan. Masu buƙata lambar mu za su ɗauka su magana insha Allah sai mun je. Wannan su ne jerin fina-finan mu kenan. Ga masu buƙatar wanda yake buƙatar shiga cikin group namu na VIP lambar mu yake ɗauka sai ya magana kenan sai mu saka shi a cikin group mu insha Allah. Cikin ne zaka samu fina-finai ba za ka sami don fina-finai duk wanda kake buƙata za ka same su a ciki ba za ka iya samun su a YouTube ba kenan. Saboda wasu matsalolin da suke faruwa ba mu ɗora a YouTube kenan a cikin group ne kawai za ka same su fina-finai ingantattu masu kyau daga kamfuna daban-daban. Ga wanda yake buƙata kenan zai iya mun magana a kan lambar mu insha Allah.